Hukuncin saduwa da mace ta dubura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, muna roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku sababbin darussa da suka shafi jima'i a musulunci. A yau sabon darasinmu za mu yi magana ne akan saduwa ta dubura. Muna roƙonku ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tsinanne ne duk wanda ya je ma matarsa ta dubura. Abu Dauda da Ahmad suka rawaito shi. Albani ya inganta shi a cikin Shehu Jami'i 5889. Duka ababe biyu wani hadisin ya haɗe su baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku guji saduwa da dubura a lokacin haila. Ahmad Abu Dauda suka rawaito shi, yana cikin Jami'u Sahih 1141. Tsotsar al'aura da baki akwai sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, ya kasance hakan baya cutarwa ko jawo cuta. Na biyu, kada ya zama sababi na wucewar najasa zuwa makogaro. A taƙaice dai wannan shine. Muna roƙon ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa, sannan ku tura ma sauran 'yan uwa domin su amfana. Daga ƙarshe ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon